malam naji an karanta wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk macen da ta shafa turare ta fita har wanda ba maharaminta ba ya ji kanshinta ta yi zina. Ba a ce ta ci aka fahiyar zaniya ba, ta yi zina ba, zaniya. To malam me hukuncin yanzu da 'yan mata da matan aure suke saka turare su fita? Turare kala biyu ne, akwai turare mai tashin kamshi, akwai turare mai kashe warin jiki irin su body spray, wanda in ba zuwa kai dab da wanda ya sa ba za ka ji kanshin ba. To haka mace ba ta fita tana wari ba. Shi sa aka ce mafi kyawun turaren mata wanda ya bayyana kamshin ya buya. Sannan mafi kyawun turaren maza shine wanda ƙanshinsa ya bayyana launin ya ɓuya. Yanzu kamar da farar rigar nan wani ya zo ya fesa maka wani turaren sai kaga ya yi shar haka, ya ɓaɓɓata maka riga. So da turaren mai kala ne, turaren mata ne mai kala. Shine an fesa, dama rigunan su duk masu kala ne, in an fesa kalan ba ta fitowa. To kaga amma kai yanzu wani ya zo ya fesa maka wani turare mai maiko, nan da nan za ka ga ya maka dabbara a rigarka. To zaka kaga kenan mata su sa turaren da illar wani ya ji kamshi, saboda kamshi yana cikin abin da ke tayar da sha'awa. Bisa ce hubbiba ilayya min dunyakum dibu wan nisa, sai hada su ad-dibu wan nisa wa ju'ila qurratu aini fi salat. An sa min kaunar abu bi a duniyar ku, duniyar mata mu ci shi ba ruwansa da ita. Mali wal duniya ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajara thumma raha wa taraka. Ce ina ni ina duniya, kwatankwaci na a duniya matafiyi ne yazo gindin bishiya ya zauna ya huta ya dauka hansa ya gaba. Yace to an sa min kaunan mata na da nake aure ina kaunar su, kuma a duniya ne, a duniya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Wadib kuma ina son jin kanshi. Amma ju'ila qurrata aini, farin ciki na in tada sallah, dadi na a cikin sallah yake. Shi sa aka ce in ka tada sallah baka ji dadi ba to ka nemi imanin ka inda yake. In ka ji cewa sallah tana cikin abin da ke matsa ma a rayuwa, Allah kake ka gama ta dan ka huta. Yace da Allah mu je dai mu yi ta mu huta. Da Allah a yi ta, mu yi da Allah mu bubbuga ta, har da wayo a bubbuga ta. Kaga sallah ana gudunta, ana masa maza a yi ta a tafi kawai a je a ci gaba da hira, kaga akwai matsala.